Kamar ne kuke gani, wannan shine raƙumin dawa, kuma yana da tsayi sosai kamar inda kuke gani a koda yaushe. Kuma tsayin nasa yake ba shi damar cin abinci daga sama, komai nisan abincin da yake sama, inda wuyan nashi zai kai. Yakan haifi ɗaya so ɗaya a shekara. Yana da matuƙar sabo da mutane idan ana kiwon shi ko da a cikin gida ne. Yakan ci abinci a ƙasa, amma ta hanyar buɗe ƙafafun shi kamar inda kuke gani a daidai wannan lokaci. Sakamakon wuyansa dogo ne, dole sai ya buɗe ƙafarsa kafin ya ci abincin da ke ƙasa. Abincin nashi ya kasance bishiyu na daji da sauran wasu itatuwan da bakin nashi zai kai. Idan yana tsaye, yakan gani gefe da gefe, gabas da yamma, kudu da arewa. Gashi nan ya buɗe ƙafafunsa kamar inda kuke gani, sakamakon zai ɗibi abinci da ke ƙasa. Lalle Allah ya yi ikonsa. Kaɗan kenan daga rayuwar wannan raƙumin dawa.